shawara da zan bawa yan uwa masu harkar nan shine hankalinmu ya daina komawa akan magani guda uku, shine maganin mata da maganin maza. Wannan da yaudara ne da ƙarya. Namiji na farko ka tabbata da cewa yana da lafiya. Kun ga talauci, kun ga rashin kwanciyar hankali, wallahi azim. Kuma mutane sun kasa gane wani abu guda ɗaya. Abu Marwan al-Andalus ya ce kuskure guda biyu ake samu. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce fankihu ma qaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. To kuskuren da aka samu shine mafi yawa auren sadaka aka yi wa mutane. Ba experience. Sai yayi kuɗi yayi bariki tukunne ke gane irin kalan matan da yake so. Yasa Abu Marwan al-Andalus ya ce akwai matar da kana kallanta ma ko baka sha ko ma zaka ji ka ga mace. Akwai matan da zaka zo kwanta da ita ma kana tunanin ka kwanta da namiji ne. Saboda ko da akwai abin da yake so a jikin mace. Ya kamata mutane su gane wannan. Wani yana son fara, wani yana son siririya, da yake sirara yayi ko an ce ba su da kirki. Amma banda maza a ciki. To yawanci ya kamata idan mutum ya zo kafin ku yi kansilin ɗinsa akan maganin maza ku fara gane me damuwarsa. Wallahi wani talauci tun da safe yana neman kuɗi sallah ma kari o bai ya zai samu mace. Wallahi wani kuma abincin da ya kamata ya ci bai ci. Wani kuma ga abincin ga wadatan ba motsa jiki. Wani kuma ga motsa jikin amma baya shan ruwan da ya kamata. Akwai abubuwan da ya kamata ya ci na itatuwa wanda ya kamata, shi yasa suka ce natural Viagra, asalin ice wanda yake na zahiri wanda yake taimakawa namiji, suka ce ba kaman 'ya'yan kankana da kuma ruwan kankana. Suka ce duk mutumin da ya sami 'ya'yan kankana kai tsaye, suka ce to duk abin da yake nufi ya wuce, domin abin da ake bukata a sha'awa shine shi kansa jijiyan da yake jikin al'auran ɗa namiji, jini ya samu ya ratsa shi akan lokaci, shine erection ɗin da ake faɗa da turanci. To shi rashin kwanciyar hankali shi yasa ka ce in ka taso daga kasuwa, daga lokacin da aka ɓata maka rai an rushe duk wani sha'awa da soyayya. Idan ka zo ta ɓata maka lokaci, ita ta ɓata ma da kanka ci abinci, an rushe soyayya. In ka zo kana jiranta tana wajen yara ko tana wanke-wanke ko tana wani abu ko ta zo da wani abu na ɓace rai, an rushe duk abin da ake so. Shi yasa ka ce shi magani na bature fosin ɗinka yake yi, zuciyar ce take hararowa, kwakwalwar ya tafi yawo. Shi yasa ka ce in kwakwalwa da zuciya ba samu haɗuwa ba, sai ya zama ga sha'awan amma ba erection, sai ya zama ga ƙarfin amma ba jin daɗin. Wannan ma malam muna bin ka bashi. Dan na subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen